بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم وبعد ينقوى الأمر مسلمي من يمك سلم الدين المسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna farawa da mika godiya ga ubangiji subhanahu wataala wanda yake shine mai kowa mai komai dai ba mu dama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka domin zuwa mu gabatar da wannan karatu a wannan masallaci namu na alqur'ani dake unguwar Bacirawa bisa ga munasaba na abubuwa da suke bujirowa a wannan zamani na mabiya alqur'ani da wasu fitinannu waɗanda suke wa kansu laƙabi da ahlus sunna, kalmar da babu ita alqur'ani babu ita wato ko a hadisin ma ba za ka same ta ba, amma suka dauka suka makala wa kansu, suka yi fashin musulunci, suka kwace daga hannun musulmai, suka ci kuikuye, suke ta lalata shi shekara da shekaru. To sun saba duk abin da suka faɗa ba mai musu in suka zo tsakiyar jama'a suka ce annabi ya yi tsirara, sai dai wanda ransa ya ɓaci ransa yadda zai fashe da kuka, amma ba mai nuna musu yatsa. In suka zo bai da jama'a suka ce iyayen annabi na wuta, sai dai wanda ya ga zai fashe da kuka ya fashe, amma babu mai nuna musu yatsa. Idan suka zo tsakiyar jama'a suka ce an samu kwarkwata akan annabi, babu mai iya nuna musu yatsa, sai dai a yi musu shiru. In suka zo suka nuna wa alkur'ani yatsa suka ce ba kaza ba kaza ba kaza, sai a yi musu shiru. To sun saba shekaru masu yawa a haka. Sai Allah ya kawo wani zamani, sai malamanmu suka tashi suka nuna musu yatsa suka ce ƙarya kuke yi. Sai a zaro wata kafceciyar ƙarya a cikin Bukari sai a yi bayaninta, a ƙara zaro wata ƙatuwar ƙarya a cikin Muslim a yi bayaninta. To daga nan ne hankalinsu ya tashi, sai kowane kare sai ya kama haushi. Sai ka ji wani a nan Kano ya kama haushi, can sai ka ji wani daga Jalingo shi ma ya kama haushi, can sai ka ji wani daga Kaduna shi ma sai ka ji ya kama haushi, sai ka ji wani daga Abuja ya kama haushi. Kai da suka yi haushin suka ga baya yi, sai suka fara makirce yau ba su ga nan gobe ba su ga can. To Allah ya fi ku. Shi yasa muka ce to ai malaman mu ba sa'annunku bane, mu ne sa'annunku. Musamman ma kai honorable dan Tirayeb, in ka kalle ni da kyau za ka ga aini ne abokinka. Malaman mu ba sa'annunku bane kwata tazarar da take tsakaninku ta fi tazarar sama da ƙasa. Ai wutsiyar rakumi ta yi nesa da ƙasa. Ni ne zan zo gabanka na ciyo kwanan Bukari na ci kugun Muslim na rankwashi Ibn Taymiyyah daga ta inda zaka kwace shi. To shi yasa muka ware wannan lokacin karatun ma muka mai take da cewar wai karan bana maganin zoban bana. A kwanakin nan ya zo ya zauna yana cikin wani program da ya saba yi, sai su haɗa baki da mai shafin. Idan mutum ya shigo zai bai tsiye, sai su hana shi magana ko su sauke shi ko su sai ba a jinsa. Shi honorable na Tirayeb kenan nake muku magana. To wannan abin suke ta yi, a cikin haka sai wani daga cikinmu ya shigo, ya mai wato sai yake son ya mai tambaya akan maɗigo, cewa ina ayar maɗigo a cikin alkur'ani. Malam Abdulaziz Sulaja da ya ji yana nema ya bayanin da za a fahimta, sai fa buhital ladhi kafara, sai ya hargitse, ya kama nan ya saki can. Nace a'a zo mu, ai baka sha ba, wallahi baka sha ba, sai ka ji bayanin, sai duniya ta ji, sai ji yadda abun yake. Tambayar farko da kai shine kace babu maganar maɗigo a cikin alkur'ani, aka kawo maka aya da take cikin suratul nisa'i sura 4 aya ta 15, wallati ya'tina al-fa'ishata min nisa'ikum fastashhidu 'alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Tare da malaman ku ma sun ce an shafe ta bata aiki, mu ku a gurin mu babu ayar da bata aiki a cikin alqur'ani. In dai kai cikakken masoyin annabi ne, cikakken musulmi ne na kirki,
ba yadda za a yi ayar alqur'ani zancen Allah ya yi expire ya daina aiki a gurinka, babu yadda za a yi haka ya faru. Sai dai in kana da wani addinin daban, to wannan kuma wata magana ce daban. Mun fara bujiro da abubuwa tare da cewa hankalinsu ya tashi. Za a ji lacca da muka yi mai shi din muka yi mai raddi irin wasiyar da malaminsa ya bari. Sannan muka yi bayani akan shi wannan da yake karatun zai tafi ne, wato tsuntsu biyu ne za a jefa da dutse da karatun mai kunne biyu ne. Bayan ya ciyo kwalan wancan dan turayam din, kuma zai ciyo kugun shi wannan kartagin yan hadisin Profesan Zato, shi ma akwai tambayoyin da za mu jefa mai in ya isa ya amsa. Karan farko da aka kawo wannan aya, kace ba ta da alaka da maganar maɗigo, to shi kenan mu je zuwa. In muka gama bayanai akwai tambayar da zan maka, in ka isa ka kawo ta. In kai ba za ka iya maka tara malamanka na gabar da na yamma su kawo amsar. Sannan ya zo ya kawo wata shubuha, ya ce ai matan aure ake nufi, wannan min nisa'ikum din. An ji jama'a ko? Ya rike wannan gurin da kyau, yake cewa matan aure ake nufi. To shikenan, bari mu tafi tafsirin malaminka. Ibn Jarir al-Tabari, Shaykhul Mufassirina, me yace a wannan aya din? Ya takaita abin iya ga matan aure ko kuma ya tafi zuwa ga matan da ba na aure ba? Tafsir wato tafsir na Ibn Jarir al-Tabari, gashi da kale Abu Ja'far a karkashin wannan aya sai ya ce Abu Ja'far ya ce yani bi kaulihi jalla sha'anuhu, ai yana nufi da maganar sa jalla sha'anuhu Allah kenan. Wallati yatina al-fahishata, sai ya ce wan nisa'il lati yatina bizina ay yazanina, yace ana nufin matan da suka zo da zina, waɗanda suke yin zina. A duba bana wannan. Na, yace matan da suka zo suke yin zina. To an ji maganar zina, dama abin da kuke ta so ku musa kenan, ku ce ba maganar maɗigo ba ce maganar zina ake yi. Shi yasa shi ma ya kawo maganar zina. Min nisa'ikum, sai ya ce wa hunna muhsanatun zawatu azwajin, yace su ne matayen aure wanda suke da mazaje. A tafsirin nashi sai ya ce au ghairu zawati azwajin, ko waɗanda ba su da mazaje, matan da ba da aure ba. Shi yasa muka gaya muku idan kuka ji suna ta bubbuga ai alkitabu was sunna ala manhaji salafis salih, sai an yi maganar magabata na kwarai. Wallahi in ka ji magabacin nasu ya faɗi magana sun yadda, to ta yi daidai da ra'ayinsu ne. In dai ta saba wa ra'ayinsu, kowane ne sai sun bi ta kanshi sun tattake. Ba an ji shi kwanan nan ya zo yayi maganar Abubakar Gumi, an kawo mai inda ya karyata sirrin da aka yi wa Annabi, ya ce su wasa tare da shi a nan gurin. Shi ba salafus salih bane, ba shi da ya kawo muku sunnar ba. To amma saboda ta ci karo da ra'ayinsa kaga ya karyata, to hayincin naka zai kara fitowa fili. To abin da yake faruwa shine, kun ce hadisi ne ya zo da maganar maɗigo, to kaf hadisan duniya babu hadisin da ya zo ya faɗi hukuncin da za a yi wa mai maɗigo, babu shi. Har kana cewa ai wai an yi magana, wata ta kira ka daga Ghana, an ce sai ka yi bayani, ka ce Qur'ani ba magana kaza. Wa zai kira ka daga Ghana? In dai za a kira daga Ghana, ai ni za a kira. Wa ya san ka a Ghana? In dai za a kira daga Ghana, da Allah wa za a kira? Ai ni za a kira ko? To shi yasa wannan na Ghana da ya kira ka din, inda gaske ne ya kira ka, ana sa yana ji. To babu haddin maɗigo a cikin hadisi, babu wannan hadisin da ya maganar haddin maɗigo. To akwai hadisi da aka kawo a cikin Alhawi Al-Kabir na Mawardi, ya kawo wannan hadisin. Na'am, wannan ma ai ba ta yi. Alhawi Al-Kabir na Mawardi, juz'i na 13, hadisi na 224, ya kawo shi, yake cewa hukumu sihaq, yana magana akan as-sihaq, hukuncin madugo. Sai ya ce fa amma sihaq ta'rifuhu, in aka ce madugo ta'rifin sa shi as-sihaq shine wa huwa itiyanul mar'atil mar'ata, shine wata mace ta jewa wata mace da mu'amala wadda take ta fasikanci. Sai ya ce fa huwa ma'zurun kazina, shi din abinda aka tsoratar akan sa ne, abinda aka haramta ne, aka hana kazina. Sai ya ce kaman zina. Ya ce wa in khalafahu fi haddihi, duk da cewa ya saba wa zina a cikin hukuncin da ake yi. In ji Mawardi
ya fada a cikin littafinsa Al-Hawi Al-Kabir. To da yake wannan bayanin sai ya ce ai anin nabi an karɓi hadisi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal sai ya ce wai as-sihaqu zinan nisa'i bainahunna, sai ya ce shi ma dugo zina ce ta mata tsakaninsu, abinda hadisin ya ce kenan. To da Allah wannan hadisin da ya faɗa ya ce ai dama ma dugo zinar mata ce, to ka faɗi me ya ce ai musu, me hadisin ya ce ai musu? Dama mu muka ce yanda maɗigo yake alfasha ne, zina alfasha ce. Kunna shi da Allah ta ɗaya ɓangaren nan, kunna shi wannan mukunnin na baya, dan nashi ɗaya ɓangaren nan ɓangaren za ka danno shi. Na, sai ya ce, wato mu dama mun ce fahisha, maɗigo fahisha ne, liwaɗi fahisha ne, wali da zai ga liƙaumi a ta tunan fahisha, wannan wallaci a tunan fahishata, zina ma fahisha ce. Shi yasa sai aka hada su a karkashin hukuncin azaniyatu wa zani fajlidu kulla wa'idin minhuma bi atajalda, tunda dukan su fahisha ne ai musu bulala 100, wato bulala 100 wadanda suka yi. Duk da su ma sun ce sayyidina Ali yayi umarni da wasu mata da suka yi madugo wai ai musu bulala 100 din, akwai wadanda suka ce kuma yayi umarni da kona su, da suka yi madugo din kuma wai yace a kona su. Wannan bayanin da suke haka nan ya zo a cikin al-Mujamul Kabir na Tabarani. A cikin littafin Mujamul Kabir, Tabarani yana da Mujamul Kabir, yana da Mujamul Awsat, sannan yana da Mujamul Sagir. To a cikin Mujamul Kabir din na Tabarani yayi bayanin, shi ma ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sihaqu zinan nisa'i bainahunna, wai shi ma dugo zina ce tsakanin mata. To shikenan me yace ai musu a wannan hadisin? Sannan qala al-Haythami kuma yace rijaluhu suqatun, yace rijalun da suka kawo wanda suka rawaito hadisin kasan su ‘yan bautar isnadi ne. Idan aka zo aka ce isnadi an kawo siƙatu ne a isnadin, to ko me suka faɗa wallahi sai dai su ƙaryata alƙur'ani, su ƙaryata kowa a duniya, saboda wannan isnadin suke bauta ba za su taɓa yadda wannan magana ta kauce ba. To gashi wai Haisami ya ce rijaluhu siƙatun. Sannan wa hasanahu Suyuti, shi ma Suyuti ya inganta shi, ya hassana shi, ya ce hadisi ne wato mai kyau fi ziyarati Jami'u Sagir, a cikin wato ziyara na Al-Jami'u Sagir. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wani hadisi yace wai idza atar rajulur rajula fa huma zaniyani, wannan hadisin. Sannan yace wa idza atatil mar'atul mar'ata fa huma zaniyatani, tare da cewa shi hadisin Albani kuma ya ba'afa hadisin a cikin wato silsilatul ahadith da'ifa, ya ce hadisi ne wanda yake da'ifi. To kenan kaga wannan hadisin ba ma a maganarsa kwata-kwata, tunda a gurin kuma dama bai inganta ba. Mu kuma muna muku adalci, in muka tashi kawo hadisi mu kawo wanda kuka ce ya inganta, saboda mu ga yadda za ku yi da shi. In muka kawo da'ifi, dama za ku ce ai wannan dama da'ifi ne, sai mu ɗauko muku sahihi. To ai yanzu mun kawo wancan wanda yake cikin Mujamul Kabir na Tabarani, kuma sannan yake cikin wato littafin Mawardi, ai mun kawo shi. Sannan bayan haka a cikin Fatawul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, shi da kansa wato Ibn Hajar al-Asqalani yace ittafaqal fuqaha'u, wai malaman fiqh sun yi ittifaqi ala annahu la hadda fi sihaqi, cewa wai shi ma digo ba shi da hukunci. To kaji, saboda malamanka sun tabbatar da shi kai dan tribe, shi yasa kake ta kokarin sai ka wato kauda maganarsa a cikin alkur'ani, saboda kuna son dole sai kun taimaki fasikai kun tabbatar da shi. Gashi Ibn Hajar al-Asqalani yace wai la hadda fi sihaqi, babu haddi, babu wani haddi da Allah ya tsayar a cikin shi wannan asiyaq din, yace li annahu laysa zina, domin ba zina bane ba. Wa inna ma yajibu fihi ta'zir, sai dai abin da ya zama wajibi shine ayi wa mutum hukuncin da zai wahala ya ji jiki, wai li annahu ma'asiyatun. To ai ba cinya ba kafa baya, ka ce babu hukunci kuma ka zo ka ce ai ta'ziri. Shi yasa banda tufka da warwara babu abin da suke yi a cikin littattafan nasu. Wa qala Shawkani fi Nail al-Awtar, sannan Shawkani ya fara a cikin Nail al-Awtar, shi kuma me yake cewa? Yace wannan hadisi din da aka kawo shi ma bai yarda da shi ba, saboda fi isnadihi Muhammad bin Abdurrahman, yace wai a cikin isnadin hadisin akwai wani wanda ake cewa Muhammad bin Abdurrahman, yace kazzabahu Abu Hatim, ai Abu Hatim ya karyata shi, yace wannan kazabi ne ba a karban hadisin sa. Wa qala al-Baihaqi, shi kuma Baihaqi yace la a'rifuhu,
yace shi gaba ɗaya bai ma san shi ba. Wannan da ya kawo hadisin shi wato Muhammad ibn Abdurrahman din yace shi bai ma san shi ba. To su kuma in wannan gumakan nasu suka ce ba su san ka ba, to ka zama majahuli, dole sai an rushe wannan hadisin, dole sai malamin shi ya san ka sannan za a karɓi hadisin ka. To ga bai haƙi ya ce bai san shi ba. Saboda haka yace wal hadithu munkarun bi hadha al isnad, shi hadisin abin ki ne, abin jefarwa ne, abin ki ne da wannan isnadin. Yace inta magana ta kare, yace kai walau sa al hadisu, ko da ma hadisin ya inganta, yace lakana ma'anahu annahuma zaniyatani fil ithmi la fil hadd. Ko da hadisin ma ya inganta, yace ai ba cewa za a yi wai su din masu zina ne a cikin haddi ba, sai dai a ce fil ismi sun yi tarayya ne wajen laifi. Yace to ko hadisin ya inganta sai an gyara larabcin, ba zai zo da wancan wato sakar da aka yi mai ba. Kaji abin da ake da tafiya akai har yanzu malamansa suna ta bajewa, babu maganar shi ne a cikin hadisi, ba wani hadisi da ya zo ya ce ga yadda za a yi da mai maɗugo. To tun da dai kun ce dole a nan ake samun wato maganganun annabi, ku rinka nuna wa alkur'ani yatsa kuna ba kaza ba kaza ba kaza, to ni ma yanzu na ce babu hukuncin maɗugo a cikin hadisi, inda wanda ya isa ya kawo. Da shi wani rabin ɗan tirayam ɗin, da wancan zoben sunna da yake Kaduna, da ɓeran masallaci na Jalingo, da shi wannan kartagin yan hadisin professor zato, inda wanda zai kawo hadisin da ya yi maganar hukuncin mai maɗigo, muna gayyata shi ya kawo, ko ya kawo ya lacca ya kawo a majalisinsa, ko ya zo mai muƙabala ni ya kawo mu. Babu wannan hadisi. Sannan suka ce wai Abu Talib ya yi umarni da ƙona masu maɗigo, a ƙona su fa. Da Allah kai kaji wani hukunci a cikin Alƙur'ani da Allah ya ce a ƙona wani mutum? Ko da ke dama ran na ai muna magana mun ce za mu kawo muku hadisin da ya ce ka shiga wuta ko? Hadisin da ya ce ka shiga wuta. An gane? To shi ba muna nan zuwa kansa insha Allah. Hadisin da ya ce ka shiga wuta. A nan duniya fa da kanka. Shi yasa addinin ba na masu hankali bane, kuma wallahi hadisin ba na wayayyu bane ba. Duk yadda kake ganin wani malami kaman wayayye ne, wani mutum kaman wayayye ne, in ya zauna ya ja wani hadisin, in ka kalle shi sai ka ga typical ba gidaje ne, gaba ɗaya sai ka raina wayansa, saboda zaka ji ba wayewa a cikin hadisin, ba ilimi, ba wayewar kai, ba zamani, asalin gidadanci ne, irin tsohon gidadancin nan mai tsatsa na shekara da shekaru. Abinda zaka gani a cikin hadisin kenan. To kun ce Ali bin Abi Talib yayi umarni da kona masu wato madugo, kuma sannan kun ce yayi umarni da yi musu bulala ko kuma ya musu bulala. To yanzu wane za mu dauka daga ciki? Da Allah wane yake nan? Wani gurin an ce ya kona su, wani gurin an ce ya musu bulala 100. To kenan kaga wannan abin da suke magana akai su ma ba su da masaniya akai. Sannan wannan magana da suke yi, ka je in baka satar amsa, idan baka san inda aka yi maganar ba, kana cewa ai babu, to zan tura ka, tunda nan mun kawo tafsirin Tabari, ka je tafsirin Alusi, ka je ka bincika, ka je tafsirin Alusi, ka je ka yi bincike, ka ga me yace akan wannan maganar, a baka satar amsa. Can din ma kuma idan ka je ka binciko ka dawo mun san yadda zamu yi da kai. Shi yasa mun bar maka kofar a bude. In ka dawo zamu nada maka asalin rawanin da muke so mu nada ma, mun san dalilin da yasa muka tura ka. Shi wajen Alusi din ka je ka dawo tukunna. To shikenan ga maganar da aka yi ko na tafsirul Alusi. Mu kuma bayan waccan ayar da ta ƙara haramta mana maɗugo a cikin Alƙur'ani shine ayar da ta zo a cikin suratul Mu'minun. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. wannan ayar ko babu maganar liwadi ta haramta liwadi, ko babu maganar maɗigo, sai a iya nan
ta haramta maɗigo. Tunda an ce sai ga matansu ko abin da damansu ta mallaka sun kiyaye farjinsu, wannan ba abin zargi bane, sai ce duk wanda ya nemi bayan haka. Maɗigo yana cikin bayan haka ko babu? Liwaɗi yana cikin bayan haka ko babu? To shi yasa mu da wannan ayar muka fahimci cewa maɗigo haramu. Kai kuma yadda na kawo hujja, honorable ɗan Tirayim, ka san tunda yan kwankwasiya suka kama shi suka yi mai tsaman nama ya ji can ba daɗi suka gigita shi sai yo kwana yake ganin wai zai kara da mabiya Qur'ani. To yan siyasa ma suka lallasa ka, balantana ɗaliban ilimi, balantana wanda suka leƙa har tsakiyar ɗakin Ibn Taymiyyah har ƙarƙashin gadansa suka leƙa shi a ban ɗaki, duk abin da yake sun gan shi. Su za ka zo ka nuna wa yatsa ka ce za ka iya da su? Shi bai Ibn Taymiyyah da suke takama da shi ba har ya gama rayuwarsa bai aure ba, wani jibgegen tuzuru ne. Irin rikakken tuzurun nan ya rike an rasa yadda za a yi da shi. Ya ƙi yin aure. Wai sai aka kawo shi cikin wai al-ulama'ul uzzabul ladina atharu al-ilma ala zawad. Ni kuma na ce ni ka san taken da na mai na fitar da shi daga cikin al-ulama wal uzab, cha ne al-fasiqul azabu alladhi athara al-fahishata ala zawaj. Ni taken da na mai kenan shi Ibn Taymiyyah din, tunda tsohon makiyin Allah ne. Barnar da yayi wa addinin musulunci wallahi bana kyauta da tan Fir'auna ya dara shi, bana kyauta da tan barnar da Ibn Taymiyyah yayi wa addinin musulunci ko a gaskiya tsakanin shi da Fir'auna ne har ban gama bambance wanda ya fi barna ba. To kaji fa tsabar tsiya ko aure bai ba, kuma akwai manya-manyan zarge-zarge a kansa. Za mu zo wata ran za mu bude, za mu shiga, za ku ji zargin da ake mai. To bayan haka wannan magana kenan ta as-sihak ta maɗigo, na ce a kawo a samu wani masanin hadisi wanda ya shahara aka san shi ya kawo mun hukuncin maɗigo a cikin hadisi, ya kawo shi. Babu an gane jama'a. Sai magana ta gaba, ya zo ya yi wata magana, Malai Shaki Yahaya Ibrahim masu suka yi magana akan wani ƙazamin hadisi da aka kawo. Irin gawurtaccen ƙazamin hadisin nan ne da in ana karanta shi wallahi sai tsika jikinka ta tashi. Mu in ba dole ba abin da ya haɗa da irin wannan magana. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5,215. Hadisi na 5,215. Ai ga Sahihul Bukhari ko? A kalle shi da kyau. Ai mu ba ma kwan mu sai da zakara. Duk maganganun da muke ga littattafan nan a gaban mu. Sahihul Bukhari, akwai Muslim din, akwai Ibn Majah din, akwai Nasa'i din, akwai Tirmidhi din. Duk suna nan. Akwai Sunan Abi Dawud, shi ma yana nan. Akwai tafsiran malaman naku, su da Zaribur Rawi, duk gaba ɗaya akwai. Su Ulumul Qur'an din, gaba ɗaya suna nan. Bayanan da malaman naku suka yi ga Sahihul Bukhari, shi muke nuna ga hadisin nan. Hadisi na 5,215 a cikin Sahihul Bukhari. Sannan an kawo shi a cikin Musnad Ahmad, hadisi na 24,765 a cikin Musnad Ahmad. Sannan an kawo shi a cikin Sunan Abi Dawuda, hadisi na 2,135. Sannan Albani ya kawo shi a cikin silsila tashi ta sahiha, hadisi na 1,852. Wannan hadisin shine yake maganar, yace haddathana Muhammad ibn Basharin qala haddathana Muhammad ibn Hisham qala haddathani abi an Qatadata qala haddathana Anas ibn Malik qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaduru ala nisaihi fi as-sa'ati al-wahidati min al-layli wan-nahari wa hunna 11. Qala sai yace qultu li Anas aw kana yutiquhu
qala kunna natahaddasu annahu u'tiya quwwata 30 wa qala sa'id an qatadata inna anasan haddathahum 9 niswatun. To kaji maganganun ma sun zo guda biyu. Yace wai Anas bin Malik ya ce annabi yana da mata 11, kuma wannan matan yana kewaya su a cikin awa ɗaya. Su 11 ne. A cikin hadisin ba kuma ba a gama ba, sai gashi an Qatada ya ce, kai, inna Anasan fa haddasahum 9 niswa. Shi kuma Anas da ya tashi ba su labarin ya ce matan 9 ne ba. Ta, mutum ɗaya ya kawo hadisi ya ce mata 11. Sannan ya dawo ya ce 9, ni kuma na ce wallahi tallahi Bukari ƙarya yake, Ahmad bin Hanbal ƙarya yake yi, wannan hadisin ba a yi shi ba. Sannan Albani ƙarya yake yi, Abu Dawuda ƙarya yake yi, annabi bai taɓa haɗa mata 11 a tare ba, kuma annabi bai taɓa haɗa mata 9 a tare ba. Kowanne ƙarya ne, ba na zaɓi ɗaya bane ba, kowanne ƙarya ne. Me Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce mana, wa in kiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma baba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna Allah. Babu inda alqur'ani ya taba bada damar da za a auri mata sama da 4. Kai ba alqur'ani ba hadisin da ya bada damar a auri mata sama da 4, babu shi. Babu hadisin da ya bada dama a je a auri mata sama da 4 a kawo mana shi. Ina profesan zato? Kai digiri na 1 a zato, kai digiri na 2 a cikin zato, kai digiri na 3 a cikin zato, kai rubuce-rubucenka a cikin zato, aka baka profesan zato. To ka kawo mana hadisin da ya bada dama a auri mata sama da 4. Kuma kun ce ku yan sunna ne, kun ce annabi ya auri mata 11, kuka firgita jahilai har da mai mata 80 da mai mata kaza, ku kuma kun ƙi. To ku yi mana koyi ta wannan sunna ba za a ɗabbaka ta bane ba. Ana jan gewu a yaske gewu haramun ne, ya kamata a ɗabbaka sunna. To ga sunna nan, ai man jarra soba huku ya la'a, wanda ya ja wandansa ka ga malam wani tittirna ya datse wandansa can kusa da gwiwa, munin ya ƙara fitowa. Wallahi dole ai ta kasa ka wajen neman aure. Shi yasa zaka ji duk inda ya je neman aure ba a san ba ustazai aure, waye ne baka aure? Kai ba kalli zubin ka bane ba? Ana ga ta malam baka duba zubin ka abu dubi ne? Kai ga ka dama sai a hankali, ga ka dan Afirka, gashi ka zo ka bar gemu ka mai lalle, gashi ka datse wandanka, kuma ka ce da annabi ne ya saka. Kai wayannan miyagun mutane, Allah ya saka wa annabi, Allah ubangiji subhanahu wataala ya saka wa annabi. Amma wannan sharrin da ake wa annabi wallahi ba ma jin dadin sa. Wannan sharri da ake wa annabi ba ma jin dadin sa. To da ya tashi bayanin sa sai an ce wai an ce a cikin asatul wahida, malam yace awa daya, wannan hadisin yana magana a sa'a awa alwahida guda daya har ya kasa mintunan. Sai zo yake maganar ai zamanin annabi babu agogo, ai zamanin annabi babu agogo, a ina ne aka samu agogo? Aba honorable dan tirayim dan Allah a dinga karatu. Haba jama'a, an zo an samu tsakiyar jama'a, an baka masallaci ka haye mambari sai zabura kace kamar zaka fado. Kuma ka zo ka ce babu agogo zamanin annabi, ka je ka bibi tarihin agogo. Larabawan Misra suna da agogo tun shekara 3500, suna da sa'a. Abinda ka je ka gano shine an kaddamar da agogon bango ne a karni na 14 bayan haihuwar annabi Isa. Sannan agogon hannu kuma an kaddamar da shi ne lancin ɗinsa a karni na 19, shekara 1800 da wani abu. Wancan kuma na bango an kaddamar da shi ne a shekara 1300 da wani abu, a cikin karni na 14 aka kaddamar da su. Wannan ne ya ruɗe shi, lancin aka ce maka, kaddamarwa. Yanzu ba ana zuwa a ce an zo bude masallaci ba, masallacin juma'a ranar aka gina shi ba yana nan ba, wannan ai budewa ne. Ba ana cewa an kaddamar da kaza, an kaddamar da kaza, ai ba ranar bane. Ina ce sai an gama gada ta dau lokaci sai a ce za a gaito shugaban kasa ya zo ya bude ta, kuma bude take ana bi. To amma da yake bakin jahili ne, shi ya dauka cewa
agogon ne babu. Za mu zo maka da ƙarin bayani akan waɗannan, za mu ware ka mai maka casa taka ta musamman. An fara ganin jeren wato shiri da muka fara gabatarwa ai na tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. To duk wanda ya tsokani Qur'ani tun daga na raya har wanda yake kabari billahi lazim ba wanda zamu daga wa kafa. Sai na lakace hancin Bukhari, na lakace hancin Muslim, sai na tambarke Ibn Taymiyyah. Wannan karatun mun ɗauko shi ne, malamanmu ba sa'anninku ba ne ba. Ka taɓa Sheikh Malam Usman Dan Gungu, akwai lokacin da na ji shi yana taɓa Malam Rijiyar Zaki. Ai wani tsoho ne shugabansu yana nan a Rijiyar Zaki, ba haka yake faɗa ba? To ga yaron tsohon ka fito. Ga yaron tsohon nan. Ka fito ina neman ka. Ko a ina ne? Har na ji shi ma yana wani bayani. Da shi da profesan zato kartakin yan hadisi wai shi ma mai umdatul qari ya ba shi hujja, har in suka tashi sai su kawo hujja ai wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, sai su ce ai annabi ne aka ce bayanin alqur'ani. To tsaya, amma da suka ji takka sai suka ce ai shi ma hadisin bawa annabi akai. Wannan hadisin da muka kawo na cikin musnad Ahmad, hadisi na 16785 ko wanda muka kawo shi, wanda aka kawo shi daga al-Miqdam bin Ma'adi Karib al-Kindi, wanda yazo yake bayanin wai annabi ya ce utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, wai an bani qur'ani da misalinsa tare da shi. To in dai al-qur'ani bawa annabi akai, hadisi ma bawa annabi akai, to dole shi ma hadisi sai an samu litubayyana linnasin shi. Ina bayanin da annabi ya mai tunda ba shi akai, kuma an ce mai litubayyana linnasi. Kaga kenan hadisi a wannan ma'anar ba bayanin qur'ani yake ba, shi ma bayanin sa za a nemo tunda litubayyana linnasi ne. An gane, tunda dai litubayyana linnasi bayanin qur'ani ne, kuma kuka zo kuka ce hadisin shi ma ba shi akai, to shi hadisin ina bayanin sa? Tunda kun ce annabi ba kurma bane, za a ce dole ya yi bayani. Kai inda annabi kurma ne ka samu qur'ani? To amma sai dai a wannan gabar malaman su sun yi masifar ba da su, malaman su sun yi bala'in ba da su, saboda malaman sun yi bayanai a cikin wato tafsiransu. To wani tambayar ma da nake yi, tun da dai shi hadisi bayanin qur'ani yake, to su kuma masu tafsirai bayanin me suke? To bayanin hadisin da aka yi annabin ya hadisin bai yiwu ba ne, sai da masu tafsiri su ma suka yi qur'ani nasu bayanin. Ai in dai sun yadda annabin ya yi bayani, to su bayanin me suke? Tabari bayanin me yake? Qurtubi bayanin me yake? Abubakar kuma bayanin me yake? Har da azhari ila ma'anil qur'an bayanin mai Ibn Kathir yake yi. To wannan litubayyana linnasi, bari ku ji bayanin ta a cikin tafsirin Tabari din. Shaykhul Mufassirina wanda ya mutu shekara ta 671 bayan hijira yayi bayani, yace shi ma alqur'ani ake nufi. Wannan litubayyana linnasi ana nufin qur'ani. Sannan tafsirun Nasafi shi ma yayi bayani, yace alqur'ani ake nufi. Wato tafsirin Qurtubi yayi bayani wanda ya mutu a shekara ta 450 bayan hijira. Tafsirin Nasafi shi ma yayi bayani, wanda mai tafsirin Nasafi ya mutu ne a shekara ta 543 bayan hijira. Ibn al-Arabi yayi bayani, wanda ya mutu bayan shekara ta 774. Ibn Kathir shi ma yayi wannan bayanin, wanda ya mutu ne bayan shekara ta 1225, wanda kusan sa'an mu ne ba. Babancin mu da shi ba, to 1200 ba. Ai wannan kusan sa'an mu ne. Ibn Kathir. To sannan wannan hadisin gashi nan inda suka ce wato tafsirin, ga tafsirin Shaukani Fatahul Qadir shi ma yayi wannan bayanin, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, yace alqur'ani yake nufi. Sannan bayan haka ga tafsirul Muyassar
shi ma yayi wannan bayanin. Na'am, kafin mu je tafsirul muyassar din ga tafsirul mun yi bayanin tafsirul Qurtubi ko da yace ya'ni al-Qur'an. Ibn Kathir ma yace ya'ni al-Qur'an. Shaykhul Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari yace wa qawluhu wa anzalna ilayka dhikra bi qawlihi wa anzalna ilayka dhikra ya Muhammad yace hadha al-Qur'an tadhkiran lin-nasi wa maw'izatan lahum. Ga tafsirul Jalalaini shi ma yayi wannan bayanin yace wa anzalna ilayka dhikra yace ay al-Qur'an. Tafsirul Shawkani ma yace wa anzalna ilayka dhikra yace ay al-Qur'an. Tafsir Ibn al-Jawzi Zadul Masir fi ilmi tafsir shi ma yace wa anzalna ilayka dhikran yace huwa al-Qur'an. Al-Qur'ani ne kai bai tsaya a nan bai ce bi ijma'il mufassirina da ijma'in dukkanin malaman tafsiri yace al-Qur'ani ake nufi. Ga adwa'ul bayani fi idahil Qur'ani bil Qur'an tafsirin yace wa anzalna ilayka dhikra al-murad bi dhikri fi hadhihi al-aya yace al-Qur'an. Al-Qur'ani ake nufi. Sannan bayan haka ga tafsirin Sa'idi ko kace tafsirin Sa'idi yace wa anzalna ilayka dhikra yace ai al-Qur'an alladhi fihi dhikrun ma yahtaju ilayhi al-ibad. Ga saboda tafasir yace wa anzalna ilayka dhikra ai al-Qur'an yace shi ake nufi al-mudhakkiru al-muqizu lil qulubi al-ghafila. Ga rajul al-bahari ila ma'ani al-Qur'an na Abubakar Gumi shi ma yace wa anzalna ilayka dhikra yace ai az-zikran nan al-Qur'an ake nufi. Abul Wahabiyya shine baban yan Wahabiyya da shi ya fara tafsirin sa. Ga tafsirul Baydawi ga tafsirun Nasafi yace wa anzalna ilayka dhikra ay al-Qur'an wa inna ma summiya dhikran li'annahu maw'izatun wa tanbihun. Shi ma yayin wannan bayanin. Ga tafsirul Alusi da muka yi magana dazu yace wa anzalna ilayka dhikra ay al-Qur'an wa huwa min at-tadhkiri imma bi ma'na al-wa'zi aw bi ma'na al-iqabi min sunnati al-ghafila wa itlaquhu ala al-Qur'ani imma li-istimalihi ala ma dhikra aw li'annahu sababun lahu wa minhu يعلم وجه تسمية التوراة ونحوها ذكرا. wannan in ji tafsirul Alusi da tafsirul Suyuti ad-Durr al-Mansur fi tafsir bil Ma'thur yace wa anzalna ilayka dhikra qala yace huwa al-Qur'an. Da tafsirin Mahasin at-Ta'wil shi ma da ya tashi bayanin sa yace wa anzalna ilayka dhikra yace ay al-Qur'an al-mudhakkiru wal muqizu min sunnati al-ghafila. Da tafsirul Sha'rawi yace faqad jaa bi dhikri al-haqiqi alladhi la dhikra ba'dahu wa huwa al-Qur'an. Babu wani zikiri bayan sa inji tafsirin Sha'rawi. Ga tafsirul Khazin yace wa anzalna ilayka dhikra huwa al-Qur'an wa inna ma sammahu dhikran li'anna fihi mawa'idun wa tanbihan lil ghafilina. Ga tafsirul Mawardi wa anzalna ilayka dhikra yace ay al-Qur'an. Ga التسهيل لعلوم التنزيل na ibnu tazi shi ma ya kawo yace wa anzalna ilayka dhikra yace yani alquran. To wannan fa malaman ku ne bila adadin suke ta magana akai, amma saboda kin Allah irin na ahlus sunnan wannan zamanin ka ji yadda suke ta juya ayar. Sun ce alqur'ani ai hadisi ake nufi, ai hadisi ake nufi, ba haka suke faɗa ba? Ga magabata sun ce alkur'ani ne, shi yasa zaba suke yi, ba da gaske suke ba. Abin da ya daidai da wato hankalinsu shi suke karba, amma duk abin da ya saba musu wallahi kowane ne ya kawo mutanen nan ba karba suke yi ba. To yanzu tambayar da zan yi, kun ce alkur'ani bayaninsa shine hadisai ko? Sannan bayan haka wannan hadisan har yanzu sahihan ba a san adadinsu ba. A bayanin dai da suka yi sun ce wai Bukhari ya haddace hadisi 100,000, amma wanda ya rawaito ba su kai 10,000 ba. To ina sauran? Yana nufin yanzu ku ahlus sunna duk ba za ku yi aiki da su ba? Ina kai sauran? Gashi a cikin tadribul rawi ga littafin ai. Tadribul rawi ne ko? Na Suyuti. Gashi nan ya kawo bayanin a shafi na 49. Yace annal Bukhari qal Bukhari ya ce ahfazu 100,000 hadithan sahihun, wato na haddace hadisai
guda 100,000 sahihai, amma ya ce wa laysa fi kitabihi illa hadha alqadr. A cikin fa wannan littafin nasa da ya kawo gaba ɗaya ba su kai 10,000 ba. Saboda haka yanzu ku yan ahlus sunna kuna bin Bukhari bashin hadisi 90,000 da wani abu, sai kun taso shi a kabari sai ya gaya muku wannan hadisan, tunda hadisan bai kai 10,000 ba, sai kun taso Bukhari sai ya faɗi inda suke. Ga su kuma shi Bukhari ya kawo cewar shi bai shigar da wani abu ba cikin hadisinsa sai abin da ya inganta a cikin littafinsa. Ya ce kai ya bar da yawa, wa taraktu min as-sihahi kai la yabul al-kitab, ya bar da yawa ma bai shigar ba saboda kada wato hadisin ya tsaho. Ya fara gashi nan a cikin Siyaru Alamin Nubala juz'i na 12 yayi wannan bayanin. Ya ce wato bai kawo ba a cikin wannan littafi din sai abin da ya inganta. Ma adkaltu fi hadha alkitab illa ma saha, ko yace wa taraktu min as-sihahi kai la yakuna alkitab. To yanzu muna ta tambayar ku tsawon lokaci cewa hadisan nan da kuka ce wajibi ne a yi addini da su, hadisan nan guda nawa ne? An ce dai Abu Huraira ya rawaito hadisi 5374. Ibn Umar, Abdullahi ibn Umar ya rawaito hadisi 2630. Anas bin Malik ya rawaito hadisi 2286. Aisha ta rawaito hadisi 2210. Abdullahi bin Abbas ya rawaito hadisi 1660. Sannan Jabir bin Abdullahi shi kuma ya rawaito hadisi 1540. Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi guda 1170. To waɗannan hadisan ba iya wannan muke so a gaya mana ba. Tambayar mu a nan shine sahihan hadisai guda nawa ne? Sahihan hadisai banda da'ifan ba mu dawo da sai an kawo da'ifai ba, tunda kun ce da sahihai kuke aiki kuma wajibi ne mu ma sai mun yi aiki da su. To dan Allah a gaya mana sahihan guda nawa ne, saboda mu gaskiya ba ma san mu yi addini da littafin da ba a san kansa ba. Da abin da ba a san kanshi ba, da Allah ka za ka yi addini da shi? Ai akwai bukatar ya zama abin da aka san kansa ne za ka yi mai, za ka yi addini da shi. To saboda haka muna tambaya daga cikin waɗannan malaman, duk wanda ya san adadin sahihan hadisai da Allah muna tambaye shi ya kawo mana. Ina tabbatar maka wannan kalubalen amsarsa shine babu. Amsarsa shine me? Shine babu. Na'am, kamar yadda shi nan bangaren mukunnin danno shi nan bangaren ko anan yake? To ba zai yi ba, caji ne kare. Na'am. To na'am, in ba za ta yi ba kashe ta kawai. To yanzu bayananmu, ƙalubalenmu na gaba, mun yi minti nawa? Mun yi minti nawa? 40 da wani abu aka yi? Na, to ƙalubalenmu na gaba shi ne kun ce waɗannan littattafan suna menene? Suna fassara alƙur'ani ko? To ai akwai hadisin da muka karanto shi nan a cikin sahihu Muslim wanda kuka kawo shi kuka ce wai annabi ya ce in aka haɗu da Yahudu da Nasara a ture shi. To muna tambayar a kawo mana wannan hadisin shi kuma wace aya yake fasarawa? Ai ga sahihu Muslim din ko? Ga sahihu Muslim din nan. Wayannan hadisan su suka tada kura a duniya. Waɗannan littattafan da kuke gani na hadisi su suka tada yaƙe-yaƙe a nahiyoyin duniya. Shi yasa akwai ƙasashen da yanzu sun hana karanta hadisai da yawa saboda sun hana su zaman lafiya, musamman gabas ta tsakiya. Ai ga hadisin nan mun kawo shi. Na ga hadisin mun kawo shi ranar aiko a cikin sahihu Muslim.
wanda yake cewa haddathana Qutaybah ibn Sa'id haddathana Abdul Aziz yani na'am yani ad-Darawardi an Suhayl an abihi an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قال لا تبدعوا اليهود والنصارى بالسلام فإذا لقيتم أحدهم في طريق فقروه إلى أضيقه. ina ganin sai dai mu dakata a nan gaskiya saboda wannan yanayin abun ya ki ba mu haɗin kai yadda ya kamata. Ina ganin za mu dakata a nan kafin idan Allah ya kai mu lokaci na gaba mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka za mu ba da dama Malam Muhammad akwai buƙatar a ɗan ce wani abu kafin ga Malam Ismail shi ma da ya zo daga Ungogo shi ma zai ɗan ce wani abu a ɗan yi ta'aliki dai ba mai yawa ba saboda yanayin lokaci a sallama mutane da wuri. Dama ba mu fara da wuri ba amma sai dai sanarwa za ta biyo baya lokacin da za mu yi na gaba saboda yanayin damuna. Ina ga wannan dama alhamis ce ta wannan ƙarshen watan ko to mu ba shi alhamis ta ƙarshen watan gobe. An gane za mu ci gaba da gabatarwa a social media za a rika ganin mu sannan kuma zuwa alhamis ta watan gobe ta ƙarshen wata nan ma kuma za mu ƙara haduwa a wannan masallaci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.